da yana zama uwan bariki. Da izinin Allah yana zama uwan bariki. Ai kowa da burinsa, wani burinsa digiri. Wani burinsa digiri. Wani burinsa cikakken ɗan kasuwa. Wani burinsa shahararren malami. Wani burinsa cikakken ɗan damfara ne kuma babban burina shahararriyar magajiya ta karuwai. Da 'yan daudu shine nan burina. Duk wanda ya ragan gindin uwarsa. Ina dalili a kawai buri na in cika shi wallahi ba zai yi ba kowa ya yi zamanin sa ya gama Fir'auna ruwa ne ya halakar da shi Fir'auna ruwa ne ya halakar da shi ni ma a barni ubangiji zai yi magani na yawwa in ya kuma shirye ni akwai uban da ya isa ya ce lalle sai na iskance babu shi kawai hello kai suna ban matsala matan nan ku tsaya a gama harkar nan na bi ku tsira. Da don ubanka ni na ce ma ina so in yi hankali shege karamin dan iska ka kwantar da hankali ka yi min ladabi in baka kananun yan mata yan shila. Hello? Kun ga da wayata. Kina ina a aka ki taho. Daga Gombe ke kar ki taho. Ki bari sai jibi zuwa jibi komai ya clearance. Zan kai gayyata duk wasu ma'aikata zan kai musu certificate